Barka da zuwa Kannywood Comparison. A yau na kawo muku kaɗan daga cikin jaruman Kannywood da suke goyon bayan Bola Ahmed Tinubu. Jarumi na farko wanda ya fi kowa nuna ra'ayinsa akan Bola Ahmed Tinubu shine Ali Nuhu. Na biyu kuma Adam A. Zango. Sannan na ukunsu Sadiq Sani Sadiq. Na hudunsu shine Falalu Dorayi. Na gaba na biyar Suleiman Bosho. Na shida Rabiu Daushe. Sannan na bakwansu Ɗan Auta. Sai na takwas Baba Ari. Sai na tara Ɗan Gwari. Sannan na goma Fati Nijar. Sai na gaba wato na 11 Mustapha na Buruska. Sannan na 12 Ɗan Dolo. Sai na gaba cikon na 13 Malam Kwaram. Sai na ƙarshe cikon na 14 Aisha Humaira. Yau ne farkon zuwan ka wannan bidiyo na kar ka manta ka danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun tallace-tallacen mu da zaran mun ɗaura.